Koma wane ne, ko ɗan wane ne, ma'aiki ya fi shi Muhammadu mai girman daraja. Ko babana ne, kuma ko babata ce, ma'aiki ya fi su Muhammadu mai girman daraja. Ƙarshen girma Muhammadu ba wani tamkarka, wane girma gare ka da ya kai a faɗe ka, wane ne ya san ka kuma wake ambatanka, faɗa mana sai mu ji ko ya kai daraja. Ko babana ne kuma ko babata ce, ma'aiki kai Muhammadu mai girman daraja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Koma wane ne, ko ɗan wane ne, ma'aiki ya fi shi Muhammadu mai girman daraja. Ko babana ne, kuma ko babata ce, ma'aiki ya fi su Muhammadu mai girman daraja. Ƙarshen girma Muhammadu ba wani tamkarka, wane girma gare ka da ya kai a faɗe ka, wane ne ya san ka kuma wake ambatanka, faɗa mana sai mu ji ko ya kai daraja. Ko babana ne kuma ko babata ce, ma'aiki kai Muhammadu mai girman daraja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.